Hassana Muhammad, me ke faruwa ne? Duniya ta ishe ni. Ina lillahi, me yasa kika ce haka? Kan abin da ya same ni. Me ke faruwa to? Babu kima gare ni. Garin yaya? Babu mai san kula ni. Saka kika aikata kenan. Min mugunta. Bireka abinda Hassana Muhammad ta ce. Da kunne ya ji haka zuciya ke aunawa. Ba ni za ka ga ba, ita ya kamata ka ga. Da raina da rabuwa na zaki ganewa. Kin ji Hassana Muhammad abinda Hamisu Bireka ya ce. Ina zana je, ina zana kwana, ina zana sarina. Maryam Sharif, ya kamata ka ci wani abu akan wannan abun fa. Ki daina kuka, hawa kulu, share hawaye, kin ji kulu, komai ya same ki kaddara ce, bayan da za a yi ki tsallake ta. Allah sarki, to Hassana Muhammad me ma ya faru wai ta kane me ma dai? An bata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi. Inna lillahi, amma fa na tausaya miki. Babu mai kusanta ka. Hamisu Bireka, ka ji fa abinda Hassana Muhammad ta ce to. Kimin na afuwa ra'ayina kan ke ba da canza ba. Hakan ma ya faru kenan, kai ba za ma ka canja halayenka ba kake nufi. Na durkusa akan gwiwata idan kuskure ne. Maryam Sharif, ka ji fa. Allah yana gani, sakai ya zai ki daina hauki. Sarkin da baya bacci, godin adalci na san za ya yi duba. Allah shi ne dai masani.